Matar waye, matar waye, matar waye, matar waye. Hello, Malam Zubairu. Kai, akwai matsala fa gaskiya. Oh, oga me faru? Kai, yarinyar nan kawai tazo ta fara karanta mun wai na barta tafi gidan mijinta. Eh? Gaskiya an samu matsala. Ka je duk yanda bokan ne yake, ka je ka same shi ka masa bayani akwai damuwa. To, amma oga nan ma an samu irin wannan matsalar fa dan wallahi an ne bokan nan har rasa. What? Kawai abin da na sani ka je duk yanda ya shiga ya fita ka je ka nemo shi. Ka fada masa kawai akwai matsala. Din gaskiya akwai damuwa sosai ba matsala za a nemo ni amma gaskiya a yanzu dai baya garin nan oga ni kawai abinda na sani kawai aje a nema mun shi kawai duk yanda ya shiga ya fita za a iya kokari oga Alam Masaudu ala ramma Allah ya Allah yes feel comfortable ka zauna Allah ya lafiya alhamdulillah na dawo jiya asabar dana ce sai lahadi to kuma na dawo jiya saboda mun gama abin da muke da wuri kai bacci shi yasa ban bitayin da kake ba gaskiya ni yin tambaye shi da irin wannan wanka kai na zuwa ko ina za a je ba laifin ki bane na ce kar a dauko farar shadda kika ce wai a dauko mai farawa ya tafi mai kyau ga nan kuma ta yi shi gaskiya ka tambaye shi kuma ba links kuma Ande ki kai garin karin ma. Na ga shi cikin farin ciki ne. Eh wallahi Hajiya wato Allah bai ni fa na je gidan Alhaji. Ah me kai ka kuma bayan gobe ne ya rage kawai kai hakuri mana. Ai Allah bai wato na kasa hakuri ne shine na je na karya abin da aka yi wa matata. To amma anya baka gaggawa ba? Ai ba wani gaggawa ai mai gadi ne naje na dan bashi cin hanci sai ya shigo da ni ta window na samu na shiga na karya abin da aka yi mata hannu ba ta labarin duk abin da ya faru ta gane kake nan ta gane ni har ta tambaye ni na sultan nace mata ai sultan yana gida masha Allah to mun so na so in dauko ta sai ya zama dakin da take ciki yana kulla gaskiya mu kuma ba ma so mu yi wani kikkiawan motsi saboda shi ka san shi wannan mara imanin yana nan to dan kana da karfin hali okay to ba matsala amma Allah ya sa dai baka karye daga cikin kaidojin da shi mutum wanda ya baka abin a ai nayi abu daidai ta fa gane ni na kuma ba ta labaran komai da gogan Allah ya dai zan ji in shigar da karin nan Allah ya to shikenan insha Allah nagode ya Allah nagode yauwa nagode sosai mu mu shiga ba Allah ya kara arziki amin nagode ni zan ka sanya weekend eh to so muna gida ni ma zan dan zagaya saboda wato tunda naga walida sai nake jin wani karfi ma wallahi tallahi nagode sosai nagode Hihu!
dauke ta kije ki kulle ta. Kaman yaya? A kulle ni, a maida ni a kulle ni. Gaskiya ni na gaji da wannan kulle ni da ake. Sai ka ce wata maiya? Gaskiya ni na gaji. Ni ba inda zan ci. Saboda bana so ki gudu ne masoyiya ta, shi yasa nake ce a kulle min ki. Saboda ina son ki bana son ki gudu. In gudu in ce ina? A kan me zan gudu? Ni ba zan gudu ba. Babu inda zan ci. Ka bani ci. A ban abinci mai kyau, a ban ruwa mai kyau in sha. Sannan kuma a bani gurin kwanciya mai kyau. Kake tunanin zan gudu? To in gudu in je ina? Ni ba inda zan ji. Ka gama. Ni barin matso kusa da kai. Ni ba inda zan ji. Abin nan fa azimin ne fa, ba kuwa wasa ba ne. Na ga abin nan da gaske ne ba. Ita wannan me sunanta? Sunana Habiba. Gudu? A kan me zan gudu? Ina inda zan ci. Thank you.
Walda, me ya kawo ki nan? Wallahi mun zo cin abinci ne da Alhaji. Kaga Haruna bata mayafi na shine na fito wankewa. Walda, kin san me nake so da ke? Dan girman Allah, ki biyo ni mu tafi tunda Alhaji nan bai ganin mu. Mu je dan Allah ki ci gaba da kula da danki, Walda. Ban gane me kake nufi ba. Walida, Sultan yana nan yana gida ya dawo kaman maraya. Dan Allah dan Annabi mu je ki ci gaba da kula da yaran. Mu ma muna buƙatar ki a cikin rayuwar mu Walida. Ka gaba da ku. Dakata. Ka wani dena mun wani magiya ni babu inda zan ci. Wallahi babu inda zan ci. Bi ka kauye ka kalle ni. Kalle jikina. Kaga kayan jikina. Ka taba saya min irin shi? Nazo birni naga canjin rayuwa naga abubuwan da ban taba gani ba shine kake bakin ciki kake so ka mai da ni kauye babu inda zan ci ai ni yanzu na gane ni wace ce ban ma san ni ina hadi ina da kyau ba sai yanzu dan haka babu wanda yake kai ni kauye bari ga maka anan zan ci abinci mai kyau na yan gayu in kwanta a katan gado haba walida Insha abin zaki kullum kunna TV ina gani kace in koma kauye ba zan koma ba sultan kuma Allah zai raya shi ba a maraya sai rago walida dan Allah dan Allah dan annabi ka rabu da ni kai hakuri ne ki zo mu tafi ka daina mun wani magiya ni ba zan bi ka ba ban da lokaci haba walida haba walida duniya ba matabata ne ba mu ji tsoron Sai mi dacewa dukiya da arziki ba komai ne ba jarabawa ce a ciki ba a gane ba ramin mugunta
kina rayuwa a kauye sai aka maida ke birni kuma sai ake so a zo a maida ke kauyen nan da Allah zaki yadda ki koma kauye me sai hana me yasa kika tambaye ni ko dai mijinki ya kin ya gane ki ke ya akai kika san wannan magana to aina sun gome kaman ya ina nufin na san komai duk abin da kike boyewa na riga na sani kawai kallon ki nake yi kina ji kawai zuwa yi wai sai lalle lalle in bi shi in koma kauye ni kuma wallahi ba zan iya ba me kika ce a lalle tab a duniyar butici ba za ta taba manta kalar butucin da kika yi a rayuwar ki ba me kike nufi kuma me dai ni dai wallahi ba zan koma kauye ba kin san me a da ina tausaya miki saboda night nanin baki a cikin hayyacinki amma yanzu kwata-kwata bana tausaya miki ko kadan wai ke me yasa kika fifita ƙarya akan kai dakata dakata babu ruwanki babu wanda ya isa mai da ni kauye haka kawai kina neman ki guji wanda yafi komai muhimmanci a rayuwanki ke me yasa kuna ruwanki baki a ji ne ka sake miki fuskan da nayi kuma ya jawo raini ya shiga tsakanina da ke kakkin manta har yanzu a matsayin yar aiki na kike idan ina matsayin yar aiki a wajenki shine ba zan gaya miki gaskiya ba to idan ke zan da naga zaki kauce hanya sai na saki a hanya domin ni har yanzu ban yarda cewa kin dawo hayyacinki ba ma tabbas annabi yayi gaskiya dama an ce fuska wa ka raina yace wanda na saba gani saboda na baki dama ina fada kina fada kin manta da cewa ke a matsayin yar aiki na kike mun zaunin yar aiki ba shi sai hana an gaya miki gaskiya ba ko da kwatawa nake kina takani in naga zaki kauce hanya sai na gaya miki gaskiya to naji kin san me nake so da ke kina iya bin shi kauye ki je ki aure shi sai ku zauna samun lemun isha haka nan da mutunci na babu wanda ya isa mai da ni kauye inci me maiko in sha me zaki in kuma sha me gas in kwanta a AC in taka me laushi babu wanda ya isa mai da ni kauye Assalamu alaikum al'ummar ƙasa ta Najeriya maza da mata babba da yaro kamfanin Muhips Ultra Shine Formula yayin kuro domin magance man matsalolin jiki da na fata muna da sabulai sinki sinki ga mayamaye iya kallonka ga kuma lotion iri da kala sai wanda ya kwanta a rinki uwar gida wai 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 ina ƴan mata da samari to fa ga dama ta samu domin cancada kwalliyar kwalisa farashin mu daidai da aljihunku ga mai bukatar karin bayani sai a tuntube mu ta lambar mu ta watsal 081 60 08 3322 mun gode Muhips Ultra Shine Formula domin gyaran jiki akwai abubuwa ma da ban fada ba musamman irin nasu na mata garzaya domin ka samu naka